Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa. Ga tashar yan kallo, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam ya dawo Sham tare da matansa. Allah ya bashi ɗa na fari da amaryarsa Hajara alaihi salam. Hajara alaihi salam da ɗanta Ismail umarni ya zo daga Allah zuwa Ibrahim alaihi salam da ya kai su wani waje da shuka bata futowa a yankin Larabawa wacce take a yamma da tekun Maliya. Sai ya fita da su alaihi salam. Ya je da su wani waje da babu mutane, sai tsaunuka masu tsayi da yashi mai buɗe fuska da iska mai kaɗawa. Ba kowa sai tarin sahara da rana mai tsananin zafi, waje ne tsandauri. Ibrahim alaihi salam ya isa tare da matarsa da ɗansa wanda ya samu bayan ya manyanta alaihi salatu wassalam. Ba ya zo da su wannan wajen ba kawai ya kawo su ya bar su a wajen, ya bar su alaihi salam, babu abin da ya bar musu sai ruwa da dabino kawai, ruwa kaɗan da dabino kaɗan ya bar musu ya tafi. Hajara alaihi salam ta miƙe ta ce, ya Ibrahim, a nan za ka bar mu cikin wannan sahara mai halakarwa? Bai amsa mata ba, ta sake maimaita tambayarta. Bai amsa mata ba, ta sake maimaitawa ta ce, ko Allah ne ya umarce ka? Ya ce mata, ya tafi. Ya bar matarsa da jaririnta a wannan wajen, waje ne tsandauri da shuka bata futowa. Ya bar su ya tafi alaihi salam. Ya bar matarsa da ɗansa, ya yi musu addu'o'i masu albarka waɗanda Allah ya ambata mana a cikin suratu Ibrahim. Ya yi musu addu'o'i na musamman. Hajara ta kasance a wannan wajen wanda a nan gaba za a kira shi Makka. Makka wajen zuwan muminai ne, alƙiblar musulmi. Musulmi suna zuwa ko da yaushe domin sallah ko aikin hajji ko na umra. Babu komai a cikinta a wancan lokacin. Makka an kira ta da wannan suna na Makka saboda wasu dalilai. Daga ciki an ce saboda mutanenta suna raba ruwa, suna fito da shi saboda ƙarancinsa, ana shan wahala wajen samunsa. Dalili na biyu an ce saboda tana maganin azzalumai, tana halakar da su kamar yadda ya faru a waƙi'ar giwaye. Dalili na uku shine dalili mafi ƙarfi. Makka gari ne da rai ke so, musulmai ke burin zuwa. Garin Makka yana kankare zunubai, yana shafe dukkan zunubai ga wanda ya je aikin hajji ko umra. Hujja akan haka tana da yawa. Waje ne mai albarka, amma wancan lokacin babu komai a cikinsa. Hajara alaihi salam da jaririnta, ruwansu da abincinsu sun kusa ƙarewa, sai ta ji tsoron kada yunwa ta kashe su. Muryar kukan jaririnta ne yake tashi a tsakanin tsaunuka, babu mai kawo ɗauki. Ta bar jaririnta a wani wuri kusa da inda za a gina Ka'aba mai tsarki.
ta bar shi a nan, ta tafi zuwa wani dutse a kusa da shi ne dutsen Safa. Ta isa zuwa dutsen Abu Qubais. Dutsen Abu Qubais da ke Makka yana ɗaya daga cikin duwatsun da waƙi'ar tsagewar wata ta afku a kansu. Iktarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Wannan gingimeman dutsen shine dutsen Safa. Dutsen Safa suna ne na jam'in kalmar Safan, ana nufin baƙar kamfa. Ta hau Safa tana waigawa ko za ta samu wanda zai kawo musu ɗauki don ceton jaririnta, amma ba ta ga kowa ba. Sai ta gangaro daga kan dutsen zuwa wani dutsen wanda shi ne Marwa. Marwa suna ne na jam'in kalmar maru, ana nufin farin dutse. Ta matsa tana waigawa da fatan samun ɗauki, amma ba ta ga kowa ba. Tana kaiwa da komowa da ƙoƙarin neman abin da za ta ceto jaririnta, amma babu kowa a kusa da ita. Tana kallo jaririnta daga nesa, kada wani abu ya cutar da shi na namun daji. Yashi yana zuba a fuskarsa. Cikin wannan saharar tana neman abin da za ta bashi. A lokacin da take kaiwa da komowa, tana waigawa sai ta ga abin mamaki. Ruwa yana ɓuɓɓugowa ƙarƙashin ƙafafun jaririnta. A lokacin da Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ya bugi ƙafafun jaririn da diddigensa, sai ruwa ya ɓuɓɓugo. Tana neman ɗigon ruwa, ga Allah ya ba ta maɓuɓɓugar ruwa mai albarka. Ta gangaro wajen jaririnta, tana kare wannan ruwan don kada ya cakuɗa da yashi. Tana faɗin zamzam ko zum-zum don ya taru waje guda. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Allah ya ji ƙan Hajara mahaifiyar Ismail. Da bata faɗi haka ba, da ruwan bai taru ba. Albani ya inganta wannan hadisi. Ta faɗi wannan magana domin ruwan ya taru. Hajara alaihassalam ta dogara ga Ubangijinta, ta miƙa al'amuranta gare shi, sai ya arzurta ta inda bata zata ba. Allah ta'ala ya ce, wa man ya tawakkal alallahi huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai isar masa. Allah ya yi wa bayinsa alƙawari zai isar musu cikin al'amuransu da bukatunsu, matuƙar sun miƙa al'amuransu gare shi. Daga cikin abin da ya inganta na dogaro ga Allah, na ɗaya, miƙa al'amura ga Allah. Babu wani alheri da bawa yake samu face kyauta ne daga Allah. Duk wata ni'ima da bawa yake samu daga Allah take. Na biyu, riƙo da sababi, yin aiki da shi halal ne a wajen bawa, domin bawa ya cimma haka. Yakan yi ayyuka masu sauƙi. Misali, yayin fitowa daga gida, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya umarce mu da yin wannan addu'a. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bawan da ya faɗi haka, za a ce da shi, ka shirya, ka wadatu, ka nemi tsari. Hakika shaidanu sun haramta da bin tafarkinka. Za su ce, yaya za mu yi da bawan da Allah ya isar masa, ya shirya, ya kuma kare. Ku dogara ga Allah, Allah yana son masu dogara da shi. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, da za ku dogara ga Allah yadda ya kamata, da ya arzurta ku kamar yadda yake arzurta tsuntsaye. Suna wayar gari a yunwace su yammata a ƙoshe. Tsuntsu yana ɗaya daga cikin halittu masu rauni, nama ne lulluɓe da gashi sai fuka-fukai cikin hikimar Allah. Wannan ƙaramar halitta tana cikin wannan duniya mai faɗi da duk wahalhalunta. Bisa dogaran tsuntsaye ga Allah, suna wayar gari a yunwace, cikinsu ba komai, amma su yammata a ƙoshe. Tsuntsu halitta ne mai rauni, mai taushin hali da sauƙin kai.
mai ƙaramin jiki suna dogara ga Allah kuma Allah yana arzurta su. Muna roƙon Allah da ya taimake mu da ambatansa, da gode masa, da bauta masa da kyau. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ga tashar yan kallo Arabic da Hausa, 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 Arabic da Hausa.